arewa kuma bure kuma kuma bure a gudu tashi gida ba a bure arewa sai ka je a wurin akwai a wurin jeji akwai a wurin guru wannan sabo ba dahiru eh kenan na bella sardaunan sabo da sarki Hausa ban jura yace Alhaji Hausa ba kada fasalar guru an kusa mutuwa sagir na buruda da kan tutu bai hada shawara da dan kanawa baban Bilal suka ce kama 1500 sai ya amfani da 500 saboda masu akara Allah saka muku da alheri sai ma ranar asaba dauran aure kai innahu min salim ana fa'ari ka kaga da dan ka babu biri ne kai wayo kuma sai ku ji ana biyan ku ta internet ana ba ku tala eh bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim Thank you.
Adam, I think it's a good one.